Hello friend, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa cikin sabon bidiyo namu. A yau da wani lokacin na kawo muku wani application ne na siyan data mai matukar saukin gaske, mai matukar amfani. Amma ina roƙon ka dan Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe ka saboda duk lokacin da muka sake sabon bidiyo YouTube sai sanar da kai. Sai mu shiga cikin bidiyon ga yadda zan yi risa ga application din. To kai already zan aje ma link din a ƙasan description na wannan bidiyon, sai ka shiga ka ɗauko ta Play Store. In kuma kana da Play Store kana shiga ka rubuta cas data din, kana rubuta cas data za ka gan shi, sai ka yarda din shi. Amma zan aje ma link din sa a ƙasan description na wannan bidiyo, ina direct za ka shiga ɗauko sa ka yi register. Yana da sauki sosai. Sai mu shiga a cikin bidiyon ka ga yadda za mu yi register. Mu already da gashi mun ɗauko nan, bara mu shiga. Yawwa, bara ya buɗe maka. Kamar yadda kuke gani duk ga information din na yin ganin get start. Sai mu zo na creating account din, sai ka zo ka sa nan full name ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun cike nan, mun sa suna, sai username, sai email address, sai phone number, sai home address. Sai ka zo nan, sai ka zo ka sa password ɗinka a nan gura, sai ka danna sign up din nan. Sai ka danna sign up din nan. Kamar da kuke gani kun ga ya ce register successful, please verify your email address, link sent to email. Sai ka shiga, sai ka zo ka shiga cikin email ɗinka, sai ka shiga cikin email ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi mun shigo email address ɗinmu, gashi mun shigo. Kun ga yanayin yadda application din yake, ga nan za ku ga yanayin sai kun gani. Za ka iya siyan data, airtime, gashi nan dai komai da komai zaka cikin sauki. Misali ga inda za ka je ka sa kuɗi, duk inda za ka je ka sa airtime, bank transfer, gashi nan za ka sa kuɗi a abin nan din naka. Misali duk gashi nan dai, misali za ka yi airtime ne, ga inda za ka yi buy data, buy airtime. Gashi misali za ka yi buy data, za ka zo nan ka shafi in Glo ne, in MTN ne, ko ma da komai, kowanne ne ma za ka yi. Sai ka danna misali Glo, sai ka zo ka zaɓa, kaga abin da suke nufi 1.05 za su baka 400 kuma 30 days. Kaga yi da sauki gaskiya, data nasu yana da sauki. 2.90 kaga 900. haka ga su nan. Misali to MTN sai ka danna nan guraren nan, sai ka zo plan din ka gani za su baka MB 500. a cikin MB 500 ga 120, 1GB kaga 230, 1GB za ga 230. gashi nan 2GB za su baka, kan 2GB baka duba ba, 2GB kana gaba. 2GB ka gani za su baka 2GB akan naira 460, 1GB 230. ka gan shi, ka ga nan 2.5 MB za su baka kan 120. gashi nan ka gani. A ce 3GB kaga za ka siya ma kan naira 690. gaskiya abu ne na matuƙar muhimmancin gaske, wallahi ya kamata ka bude shi ka risa ɗinsa ka sa. In za ka siya ta kawai ka siya ta nan, hankalin ka kwance wallahi. Sai ka zo nan gashi nan, kada ina ka sa nan kuma ka sa number wayanka, nan number wayanka da ka saka. Kun ga yanayin tsarin application din yanda yake, haka. Sai ka zo summary, duk gashi nan dai idan ka tura ko ne, duk gashi nan. Kai zan aje ma link din wannan a ƙasan description na wannan bidiyon, wanda idan ka je ka register a gani za ka iya referral mutum. Idan kai referral mutum din za ga gashi suna sa referring to under 250 immediately person upgrade a gan shi. In mutum ya yi abin nan,
in dai mutum ya fara zai samu kuɗi da shi ma. To ta haka dai zaka je ka yi nan, zaka sa wa kuɗi a wallet ɗinka. Gashi nan dai na nuna muku yadda za sa kuɗi, ga yadda zaka sai airtime ɗin mai matuƙar sauƙin gaske. Ga wallet ɗinka nan, dan duk ragowar information ɗin ne. Ga yadda zaka zo ka yi misali KYC, misali zaka zo nan ka sa sunanka, misali nan yawwa, sai ka zo nan ka sa BVN ɗinka, state ɗinka, ga su nan misali yawwa kamar yadda kuke gani. Sai nan date of birth ɗinka, kamar yadda kuke gani. Ga date of birth ɗina haka ba. Na sa haka ne, ka zo ka zaɓi gender. To haka za ka yi KYC ɗinka, sai ka zo ka sa haka. Yawwa idan ka gama KYC ɗinka, ka zo ka canja pin ɗinka a nan guraraka, sai ka canja pin. Kawai ka danna receipt ɗin nan dai, sai ka zo ka sa new pin ɗin naka a nan ba. Kamar yadda kuke gani, ga shi na sa pin ɗina already. Ya zo danna receipt ɗin nan, incorrect, sorry bai daidai ba. Yawa kamar yau ne wannan, yawa kamar da wani gunga yanzu gashi na canja pin ɗina success, na canja shi yayi normal. Yawwa ta haka dai zaka bude wannan application, ka je ka sa kuɗi ka abu ne, yana matuƙar muhimmancin gaske. Yana da, suna sai da data sosai, so data mai matuƙar sauƙi wallahi. To mun gode da kallon wannan bidiyo tamu. Dan Allah idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyo namu, dan Allah ka daure ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa wani bidiyo na gaba.